Yadda za ka kare kanka a lokacin sanyi. Akwai hanyoyi biyu na samun kariya daga yanayin sanyi. Hanyar samarwa kanka ɗumi, hanyar samarwa muhallinka ɗumi. Hanyar samarwa kanka ɗumi: sanya kayan sanyi. Sanya kayan da za su hana sanyi ratsa jiki, musamman waɗanda aka yi su da auduga ko synthetic fiber. Ya fi kyau a sanya riguna marasa kauri da yawa fiye da a sanya ɗaya mai nauyi. Lulluɓa da bargo mai nauyi a lokacin barci. Rufe jiki gaba ɗaya lokacin da za a fita waje. Sanya hula, takalmi sau ciki, takunkumi wato face mask, sai kuma safar ƙafa da ta hannu. Cin ingantaccen abinci. Cin balanced diet na sa jiki ya kasance cikin ɗumi a koda yaushe. Cin abinci mai ɗumi aƙalla sau ɗaya a kullum. Shan ruwa mai ɗumi kamar shayi ko kofi a koda yaushe. A guji yawan amfani da sinadarin caffeine. Hana fata bushewa. A guji wanka da ruwa mai tsananin zafi. Yin amfani da man shafawa wato petroleum jelly. Sauraron labarai. Sauraron hasashen yanayi a koda yaushe. Zama a gida lokacin tsananin sanyi. Motsa jiki. Yawaita motsa jiki musamman a cikin gida na rage yawan sanyin da muke ji. Hanyar samarwa muhallinka ɗumi. Kula da ɗakunan kwana da na zama. Ɗakuna su kasance cikin yanayin ɗumi a koda yaushe. A baiwa ɗakunan yara da na dattijai kulawa ta musamman. Kula da samun wadatacciyar iska. Barin hanyar da iska za ta dinga shiga cikin ɗakuna. Hana gurɓacewar iska. Kulawa wajen yin amfani da kayan ɗumama ɗaki masu hayaƙi kamar garwashi, wuta da sauransu. Kauce wa afkuwar gobara. Yin amfani da shawarwarin masana kan gobara don samun kariya. Kulawa wajen yin amfani da kayan ɗumama ɗaki. Kar ku manta, kula da lafiya jari ne. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi subscribe don samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Mun gode.